dawa sai nama yau ba za a samu abin alheri. Zan kira Lado idan na kai min wannan na san abin zai za a samu alheri ba sosai. Kai ba kaɗan ba alhamdulillah ai yayin nan ba da kake gani ba ƙaramin makamashi bane ba ƙaramin makamashi bane. Arziki nufin Allah ne. Yanzu da wannan sai ka ga na je Saudiya ba sai ka ga na je da ba ai wannan yayin a'a to alaji arziki muke ci. Bana so kuma kai kuna alabai ba za mu ci arziki ba. Bana so kai ban muna ta ne kira ofisa. Ofisa kuma alaji arziki ba nake ci. Haba wallahi na tara arziki a filin ka. Ina jin ka wani ne da Allah za a zo da ofisa kuma alaji kan girman Allah kai ofisa lokacin Allah alaji kan ofisa ba ofisa